الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi ne yabo mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya saki kaddara haduwar mu a wannan lokaci a wannan safiya ta ranar Lahadi a wannan majalisi namu mai albarka mai suna Muntadal Muta'addibin dake nan birnin da magaran Jamhuriyyatun Niger domin ci gaba da karatunmu na littafin al-maqamat li Sheikh al-Imam Abi Muhammad al-Qasim ibn Ali ibn Muhammad ibn Uthman al-Hariri al-Basri rahimahullah ayau muna 13 ga watan Zulqa'ada hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya dace ma 12 ga watan 6 shekara ta 2022 kafin darasi na yau muna da fadakarwa akan wani tuntuban halishe da muka yi game da wata kalima a darasin mu na jiya shine daidai gabar da malam ke cewa wa nastakafi bika liftitan bi idra'il madi wa igda'il musami maimakon mu ce liftitan sai muka ce liftinan liftinan kuskure ne dan haka kenan daidai kin kalmar shine liftitan wanda asalin kalmar kamar yadda bayani ya gabata an ciro shi ne daga fadar su iftatana yaftatinu iftitanan asalin kenan daga alfitina ne idan aka ce alfitina shine saka azurfa cikin wuta azuga arura duk wani datti ya gushe kenan ta fito tantagaryarta azurfa ce sak shine kenan asalin kalma al-iktibar kenan a saka azurfa cikin wuta a kona ta duk wani datti ya gushe a jarraba a ga cewa me kyau ce ko jabici don haka azurfar da aka kona ta aka gane me kyau ce ko jabici suke kiranta alfatin kamar yadda kuma dutsen gugar kaushi suna kiran shi da suna alfatin to dan haka in ka koma cikin alqur'ani akwai shawahid da dama waɗanda suke tabbatar da cewa kalima ta alfitina ta'ati bi ma'ana liktibar kama qala ta'ala wa fattannaka futuna kamar yadda kuma yake fada wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa haka ubangiji ta'ala yake fada wato ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ga yacin kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna to dan haka kenan kalimar aliftitan sannan kuma akwai kalima ta biyu shine wa azimatan qahiratan hawan nafs wa azimatan qahiratan hawan nafs idan aka ce azima daidai yake da kalima ta al-azm
shine malamai suke cewa aqadul qalbi ala imada'il amri, wato kudiri na zuciya akan zartar da wani lamari na kai ko kuma ka bari. Kenan dan haka in aka ce al'azima shine karfin zuciya ko kuma ka ce kokari ko kuma ka ce niyya wadda take yankakka wadda babu wani kai kawo akan ta, kamar yadda can Ubangiji ta'ala yake faɗa, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Haka kuma ya faɗa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajala, tare da cewa lafazin azima mufrad ne, jam'un sa shine al'azaim. Wani lokaci kalima ta azima tana zawwa bi ma'ana farida, in kace al'azaim kina al-fara'id, kamar yadda yazo a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake cewa inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Azaim ay fara'id. To wannan shine dai fadakarwar mu kenan game da abin da ya shafi darasin mu na jiya. Yau insha Allah ta'ala kenan zamu ci gaba daga gabar da muka tsaya a darasi na jiya. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala وبعد فإنه قد جرى ببعض أندية الأدب الذي ركدت في هذا العصر ريحه وخبت مصابيحه ذكر المقامات التي ابتدعها بديء الزمان وعلامة همضان رحمه الله تعالى وعزى إلى أبي الفتح الإسكندري نشأتها وإلى عيسى بن هشام روايتها وكلاهما مجهول لا يعرف ونكرة لا تتعرف فأشار من إشارته حكم وطاعته جنم إلى أن أنشئ مقامات أتلو فيها تلو البديع وإن لم يدرك الظالع شأو الضليع فذاكرته بما قيل في من ألف بين كلمتين ونظم بيتا أو بيتين واستقلت من هذا المقام الذي فيه يحار الفهم ويفرد الوهم ويصبر غور العقل وتبين قيمة المرء في الفضل ويضطر صاحبه إلى أن يكون كحاطب ليل أو جالب رجل وخيل وقل ما سلم مكثار أو أكيل له إثار فلما لم يسئف بالإقالة ولا أعفى من المقالة لبيت دعوته تلبية المطيع وبذلت في مطاوعته جهد المستطيع وأنشأت على ما أعانيه من قريحة جامدة وفطنة خامدة وروية ناضبة وهموم ناصبة 50 مقامة تحتوي على جد القول وهزله ورقيق اللفظ وجزله وغرر البيان ودرره ومله الأدب ونوادره إلى ما وشهتها به من الآيات ومحاسن الكنايات ورصعته فيها من الأمثال العربية واللطائف الأدبية والأحاج النحوية والفتاوى اللغوية والرسائل المبتكرة والخطب المحبرة والمواعظ المبكية والأضاحيك الملهية مما أمليت جميعه على لسان أبي زيد السروجي وأسندت روايته إلى الحارث بن حمام البصري وما قصدت بالإهماض فيه إلا تنشيد قارئيه وتكثير سواد طالبيه
ولم أودئه من الأشعار الأجنبية إلا بيتين فضين أسست عليهما بنية المقامة الحلوانية أسست عليهما بنية المقامة الحلوانية وآخرين توأمين ضمنتهما خواتم المقامة الخرجية وما أدى ذلك فخاطري أبو أذره ومقتضب حلوه ومره هذا مع اعترافي بأن البديع رحمه الله سباق غايات وصاحب آيات وأن المتصدي بعده لإنشاء مقامة وأن المتصدي بعده لإنشاء مقامة ولو أوتي بلاغة قدامة لا يقترف إلا من فضالته ولا يسري ذلك المسرى إلا بدلالته ولله در القائل فلو قبل مبكاها بكيت صبابة بسؤدا شفيت النفس قبل التندم ولكن بكت قبلي فهيج للبكاء بكاها فقلت الفضل للمتقدم وأرجو ألا أكون في هذا الهذر الذي أوردته والمورد الذي توردته كالباحث عن هتفه بظلفه والجاد إمار أنفه بكفه فألحق بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا على أني وإن أغمض لي الفطن المتغابي ونضح أني المحب المحابي لا أكاد أخلص من غمر جاهل أو ذي جمر متجاهل يضع مني لهذا الوضع وينجد بأنه من مناهي الشر ومن نقد الأشياء بعين المعقول وأن أما النظر في مباني الأصول نظم هذه المقامات في سلك الإفادات وسلكها مسلك الموضوعات أن الأجماوات والجمادات ولم يسمع بمن نبى سمعه أن تلك الحكايات أو أثم رواتها في وقت من الأوقات ثم إذا كانت الأعمال بالنيات بهن إقاد العقود الدينيات فأي حرج على من أنشأ ملحا للتنبيه لا للتمويه ونحى بها منهى التهذيب لا الأكاذيب وهل هو في ذلك إلا بمنزلة من انتدب لتعليم أو هدى إلى صراط مستقيم على أنني راد بأن أحمل الهوى وأخلص منه لا علي ولا لي وبالله أعتضد فيما أعتمد وبالله أعتضد فيما أعتمد وأعتصم مما يصم وأسترشد إلى ما يرشد فما المفزع إلا إليه ولا الاستعانة إلا به ولا التوفيق إلا منه ولا الموئل إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب وبه نستعين وهو نعم المؤين مالم الله يجيك أنسنا فتا وبعد bayan abin da ya gabata na yabo da godiya da jinjinawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzansa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam mala yake cewa fa innahu wato lalle lamarin an gane ko damiru sha'an kenan fa innahu lalle lamarin kad jara malan yace tabbas ya gudana a ina ya gudana sai yace bi ba'd andiyatil adab wato ashashan mazaunai na fannin adab lafazin andiya
jami'i ne na nadin ko kuma nada ko kuma muntada. An gane ko wannan duka mufrad din sa ne, in ma ka ce nada ko ka ce nadin ko ka ce muntada, jam'un sa kenan shine andiya. Idan aka ce nadin, gunda jama'a suke zama domin hirantawa, ma'ana tattaunawa, shine kenan a Hausar mu ta wannan lokaci anan ake kira fada. Kenan inda jama'a suke haduwa su zauna su shakata, wato ai hira ai walwala. To shine can Ubangiji Ta'ala yake fada, wa ta'atuna fi nadikumul munkar, wa ta'atuna fi nadikumul munkar. Kuma yana fada fali yada unadiya sanada uzzabaniya. To shine anan yace bi ba'di andiyatil adab, wato ashashan mazaunai na fannin adab. Allazi wanda rakadat fi hadhal asri rihuhu, wato iskar sa ta kwanta a wannan zamani, kwata kwata ba'a batun sa, ma'ana iskar shi ta kwanta. Lafazin rakadat an ciro shi ne daga ar-rukud. Ar-rukud bi ma'ana sukun, waznan, ko kuma lafzan wa ma'anan. Rukud bi ma'ana sukun. Kama kala ta'ala, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam in yasha'a yuskinu riha fayadhlalna rawakida ala dhahri. Dan haka larabawa suke cewa rakadal ma'u ay sakana, wa rakadatir rihu ay sakanat. Shine yace allazi wanda rakadat fi hadha al-asri rihuhu, wanda iskarsa wato ta kwanta a wannan zamani. Malam yana maganar cewa a lokacin da ake maganar kasuwar adab ba ta ci. An gane ko? Kamar yadda a yanzu ma sai dai a ce mai Malam Badar shine yace wakabat masabihuhu, kuma fitulunsa wato sun buci, ba sa haskawa, ba a nuna su da yatsa. Walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha, masabih jami'i ne na misba. Wakabat masabihuha, masabihuhu yace fitulunsa wato sun buci. Ash-shahid game da wannan kalima ta khabat, ga yacin kullama khabat zidnahum sa'ira, kuma ga yacin wa bashiril mukhbitina alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Shine yace wa khabat masabihuhu, fitulunsa wato sun buci. Zikrul maqamati allati btada'aha badi'uz zaman, lafazin zikir anan fa'il ne na jara. An gane ko? Fa'il ne kenan na jara. Kenan me yake nuni da yace wa ba'du fa innahu qad jara ay zikrul maqamati allati btada'aha badi'uz zaman. Shine yace ambatan maqama wadda badi'uz zaman, Allah ya ji kansa, wato ya kaga. Wa allamatu hamadan, babban malami na birnin Hamadan. Idan aka ce allama shine wato mai tsagwaren ilimi, mai yawan ilimi, shine a Hausa ake cewa babban malam kenan. Wa allamatu hamadan, babban malami na birnin Hamadan. Shi wannan birni na Hamadan an buɗa shi ne, ya dawo ƙarƙashin daula ta musulunci a shekara ta 23 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin birni ne daga cikin biranen Khurasan, kuma birni ne wanda yanayinsa sai dai a ce a hankali, birni ne wanda yake mai tsananin sanyi a cikin birane waɗanda suke masu tsananin sanyi a wannan yanki. To Hamadan daban take, kamar yadda wani mawaki yake cewa Hamadanu mutlifatun nufusi bi bardiha wa zamhariri wa harruha ma'amunu ghalaba shita'u masifaha wa kharifaha faka anna tamuzaha kanunu. Yace Hamadanu mutlifatun nufusi,
yace ita fa birnin Hamazan yace mai halakar da rayuka ne bi bar di hadisan sanyinta wazam hariri wato da sanyinta wanda ake kiran shi da Hausa hunturu ko kace jaura yace wa harruhama amunu amma gumunta wannan abin amincewa ne gari ne wanda yake ba shi da zafi in ma a lokacin zafi ne yanayin shi madidici ne ba zafi sai yace galaba shita'u masifaha wa kharifaha yace dari yarin jayi raninta wato da damunarta mafi yawa kenan rani da damuna a cikin sanyi suke shigewa a wannan yanki sai yace faka anna tamuzaha wani wata ne ake kiran shi tamuz daga cikin watannin turanci uti ne ko wane ne a tamuz wata ruwa ne ko to shine uti shine tamuz kanun shi kuma akwai alkanunul awwal akwai alkanunus sani ina ji wannan juan shine ina ji kanun to shine yace faka anna tamuzaha kanun to shine sai yace wato shine yace allazi btada'aha badi'uz zaman allati btada'aha badi'uz zaman maqamar da badi'uz zaman wato ya kage ta wa allamatu hamazan babban malami na birnin hamazan akwai kabila hamdan ita kenan biddal ne tana daga cikin kabila wanda take yamaniya wanda aliyu Allah ya kara masa yadda yake cewa kamar yadda aliyu Allah ya kara masa yadda da aka rawaito shine yake cewa walau kuntu bawaban ala babi jannatin laqultu li hamdan adkhulu bi salami inda yace ni nake gadin aljanna yace to da kabila ta hamdan ni zan ce ku shiga da aminci bismillah kabila ce yamaniya wanda aliyu Allah ya kara masa yadda ya ji dadin zama da su to shine sai yake cewa rahimahullahu ta'ala Allah ya yi masa rahama wa aza ya danganta nash'ataha kaga ita wannan makama shi badi'uz zaman kenan ila abil fathil iskandari zuwa wani da ake masa kinaya da abul fathi al iskandari mutumin birnin iskandar wa ila isa ibn hisham riwayataha kuma ya danganta riwayata wato zuwa ga isa dan hisham yace wakilahuma majhul kowanne daga cikin su da shi abul fathi al iskandari da shi isa ibn hisham majhuli ne la yu'raf kwata kwata ba a san shi ba kowanne daga cikin su wa nakira kuma nakira ce la ta ta'arraf wanda har abada ba ta zama ma'arifa an gane ku sabani ga sauran nakira tana iya zamantowa ma'arifa amma wannan nakira ce wanda har abada ba ta zama ma'arifa shine yace wa nakiratun nakira ce la ta ta'arraf wanda ba ta zama ma'arifa har abada tunda ba a san su ba kawai kagar sunayen su ne akai sai yace fa ashara man isharatuhu hukum sai yayi nuni mutumin da nunin sa hukunci ne wane ne shine anushruan ibn khalid babban bafadi na khalifa a wannan lokaci kai a wata riwaya ce suka yi ma shi sarkin basra wato shine ya bashi umarnin cewa ya wallafa wannan littafi na makama shi wannan a wannan Abu Muhammad Al-Qasim Al-Hariri shine yace fa ashara man isharatuhu hukumun mutumin da nunin sa hukunci ne sai yayi nuni wa da'atuhu gunmun kuma yi masa da'a riba ce an gane ko wada'atuhu yi masa biyayya akan abin da ya nema gunumun wato riba ce lafazin gunumun da ganima dudde ne sai yace ila an unshi'a maqamatin kenan ya mun nunin cewa na kaga wato maqamumi atulu fiha tilwal badi'i nabiya game da kaga ita maqamar irin biya ta badi'uz zaman yadda kenan badi'uz zaman yayi makamar sa nima in yi kokari in yi tawa kawai ya mun nunin cewa ala dole kawai yi zani an gane ko
kenan kaga menene shine yace fa ashara man isharatuhu hukumun wanda nunin sa hukunci ne sai yayi nuni wada'atuhu gunumun yi masa da'a riba ne yayi nuni ila an unshi a maqamatin akan cewa in kaga maqamumi atulu fi hatil wal badi nabiya a wajen kaga ta irin biya wato ta badi uzzaman lafazin atulu an ciro shi ne daga attilawa idan aka ce attilawa shine alittiba kamar yadda ubangiji ta'ala yake fada allazina atainahumul kitaba yatulunahu haqqa tilawati shi kanshi mai karanta alqur'ani ba a kiraye shi ba da suna talib illa li annahu yutibi kullu kalimatin uktaha domin yana biya ma kowace kalima iluwarta wadda take bayanta to dan haka shine anan yace atulu nabiya fiha nabibiya fiha a wajen kaga maqamar tilwal badi'i irin biya ta badi'uz zaman malan yace wa illam yudrik wa illam yudrik adh-dhalim wato koda gurgun jaki bi riski ba sha'awat dhali wato fage na ingarma ko kuma ka ce wa illam yudrik adh-dhalim koda gurgun doki wato bi riski sha'awat dhali wato fage na ingarman doki idan aka ce adh-dhali min adh-dhalni adh-dhal shine wato gurgunci adh-dhali kenan gurgu wanda yake dingisawa adh-dhali an ciro shi ne daga adh-dhala'a adh-dhala'a bi ma'ana al-quwwa shine yace in dai kaga maqamar hakanan kawai yace tilas in yi malan yace to zan yi wa illam yudriki adh-dhali koda gurgun doki bi riski sha'awa adh-dhali wato fage na ingarman doki fa zakartuhu malan yace amma duk da haka sai fa na tunatar da shi bi ma kila game da abinda aka fada fi mana allafa baina kalimataini game da mutumin da ya hada tsakanin kalimomi guda biyu mutumin da ya hada tsakanin kalimomi guda biyu wa nazama baitan da mutumin da ya tsara baiti ɗaya tak na waka au baitaini ko kuma baituka biyu menene aka fada kamar yadda Abu Amr ibn al-Ala yake cewa al-insanu fi fushatin min aqalihi wa fi salamatin min afwahin nas ma lam yasna'a kitaban aw yaqul shi'ran yace mutun yana cikin yalwa ta hankalinsa da kubuta game da cece kuce ta mutane matukar bi wallafa littafi ko kuma bi zo da wani baiti ɗaya tak wanda yake na waka haka wani malami daga cikin magabata shine al-attabi yake cewa man sana'a kitaban duk wanda ya wallafa littafi faqad istashrafa lil madhi wa dhanni to ya fito fili ya bujiro da kansa wato ga yabo da fallasa ko kuma mu ce da kushewa sai yace fa ina ahsana in ya kyautata a wajen rubuta littafin littafin yayi kamar yadda ake bukata to faqad istahadafa lil hasadi wal ghiba to ya bujiro kansa ga hasada kuma da yi da yi da mutane wal ghiba da cin naman sa ya bujiro da kansa kenan ga wannan sai yace amma wa ina asa'a in ko ya muna nafa a wajen littafin bahasin bai yi kyau ba faqad ta'arrada li shatmi bi kulli lisani ya bujiro da kansa game da zagi wato da kowane halashi zaka ji ana zagin sa haka wani malami yake cewa man san nafa duk wanda ya wallafa littafi faqad ja'ala aqlahu ala tabaqin tabbas tamkar ya dauko hankalin sa ya dora akan akushi ko mu ce akan faranti ko akan tire yuriduhu ala nas ya bujiro ma mutane gaya kuci to shine anan malam yace fa zakartuhu sai na tunatar da shi shi wannan shugaba da ya nemi cewa in kaga maqama na tunatar da shi bi ma kila game da abinda aka fada fi mana allafa game da mutumin da ya hada baina kalimataini tsakanin kalimomi guda biyu lafazin allafa ga yacin huwa allazi ayyadaka
بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم دد تشيوا wannan min wato ta'alif ne shine lallashi to shine anan sai yace wa nazama baitan mutumin da ya tsara baiti dai na waka aw baitaini ko baituka biyu malan yace wastaqaltu sai na nemi zuwa biwa min hadhal maqami wato daga wannan matsayi allazi fihi yaharul faham wanda fahimtar mai fahimta wato ke dimauta lafazin wastaqaltu min al-iqala ne zamu iske iqala nan kusa idan aka ce al-iqala shine al-izalatu war-raf'u wal-fasxu wanda in ka koma babi na hukunce hukuncen saye da sayarwa kenan kitabul buyu zaka samu babi na musamman wanda aka yi masa tarjuma da al-iqala idan aka ce al-iqala wato shine neman bude ciniki kai ne misali ka sayar ma wani baburkinka bayan kun kashe ciniki kun rabu sai kai nadama kaga cewa dai a yanzu kafi bukatar wannan baburkin sama da kudin da aka baka to anan shari'a ta baka dama ba laifi bane ka je kai masa ilmuriya ka lallashe shi wani da Allah ayi hakuri wannan ciniki a buda shi a tada shi karbu kudin ka bani baburkina ko kuma mutumin da ya sayi kayanka bayan an kashe ciniki kun rabu sai wata bukata ta bujuro masa yaga cewa fa yanzu fa yafi bukatar kudi sama da wannan kaya da ya saya to shi ma yana iya dawowa ya nemi alfarma wannan ciniki a tada shi ka karbi kayanka ka dawo masa da kudin sa tare da cewa akwai hadisi a cikin as-sunan na Abi Dawud da kuma sunan na Ibn Majah haka a cikin as-sunan na al-Imam al-Baihaqi duk da cewa hadisi ne dha'ifi bai inganta ba hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito cewa ya faɗa man aqala musliman aqala Allahu asratahu duk wanda ya rangwamta ma dan uwansa musulmi wani ciniki aka tada cinikin to Allah zai rangwamta masa kuskurensa tubatubansa duk wani tuntube da yayi kuskure Allah zai wannan kinsa aljaza'u min jinsil amal aljaza'u lilihsani illa lilihsan to shine yace wastaqaltu sai na nemi zuwa bewa kenan ka ce zuwa bewa ko kuma ka ce rangwame min hadhal maqami game da wannan matsayi allazi wanda fihi yaharul fahmu fahimtar mai fahimta ke dimauta a cikin sa lafazin yaharu min alhaira ne haira wato dimuwa kallazi stahawatuhu shayatinu fil ardi hairan sai yace wa yafrudul wahmu wanda kuma kuskure yake rigayi a cikin sa wa yafrudul wahmu kuskure wato yake rigayi a cikin sa la jarama anna lahumun nara wa annahum mufraduna a wata qira'a mufriduna kamar yadda yazo kuma a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yake faɗa ana faradukum alal hawd idan aka ce farad wanda yake gabatar mutane kafin a isu wuri tuntuni ya shirya komai shine yace wa yafrudul wahmu wato kuskure yake rigayi a cikin sa wa yusbaru gaurul aqali kuma matsayin da ake jarraba zurfin hankalin mutum lafazin wa yusbaru an ciro shi ne daga as-sabru in aka ce as-sabru shine al-iktibar jarrabawa dan haka akwai wani karfi da suke kiran shi al-misbar wato ana amfani da shi ne a likitanci na jiya idan likita yana so ya gwada zurfin rauni ya san iya maganin da zai cusa sai ya soka karfin ko kuma bayan an yi ma mutum rauni da gangan kuma bai yafe ba raunin ya warke ana son za a yi kisas wal juruha
kisa sai a sanya wannan karfe a ga iya zurfin rauni in aka huddo sai a auna shi ma a yi masa kwatancin yadda yi to shine ake kiran shi wato misbar shine yace wa yusbaru ake jarraba gaurul aqali zurfin hankalin wato mutum lafazin gaur shine abu mai zurfi kafewar abu kasan ruwa yana kafewa yana ƙara zurfi yana ƙara ƙasa shine ubangiji ta'ala yake faɗa qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran sai yace wa tabayyanu qimatul mar'i lafazin wa tabayyanu ay tatabayyan shine yace wa tabayyanu qimatul mar'i fil fadli wato kima ta mutun da darajarsa da matsayinsa take fitowa fili fil fadli a wajen daraja a gane matsayinsa an gane ko a gane matsayinsa sai a irin wannan matsayi fa na wallafa littafi ake gane matsayin mutum malan yace wa yubqaru sahibuhu ila an yakuna ka habibi layli akan fakar da ma'abucinsa ya zamanto kamar mai itacen dare ka san shi mai iccen dare komai ma yayi muwa yake icce wanda yake na kwarai da icce wanda yake lalatacce iccen tunhahiya kowanne ma yayi muwa yake wannan misali ne ko mu ce karin magana ne suke yi ga wanda baya tantancewa game da al'amari mutumin da ba zai tsaya yayi nazari ya tankadi ya rauraye ya zabo na kwarai wanda shi komai kawai yayi muwa yake shine suke kira hadibu layli hadibu layli sai a ce fulanun ka hadibi layli mai itacen dare kenan har iccen tumfafiya yayi muwa yake tare da cewa wasu sun tafi akan ma'anar shi wannan karin magana shi mai itacen dare baya sani a wannan itace da yake muciji ya sare shi ko kunama ta halbe shi duk da cewa amma wannan ma'ana ta farko ita ce mafi rinjaye rashin tantancewa game da mai kyau akan wanda yake mara kyau shine yace wa yubaru akan fakar da sahibuhu ma abucinsa gashin fa mani qurgai rabagin wala adin fala isma alai inna allaha ghafurur rahim sai yace ila an yakuna da zai zamanto ka hadibi laylin kamar mai itacen dare wa mra'atuhu hammalatal haqab sai yace au jalibi rajlin wa khaylin kowa kuma ya zamanto kamar wanda yake janye da ƴan kafa da ƴan dawakai yaya za a yi tafiya ta yi daidai da waɗanda suke kafa da waɗanda suke kan dawakai sai dai in kafar gudu za su ringa yi kuma gajiya za su an gane ko au jalibi rajlin lafazin rajlin jam'i ne na rajil in aka ce rajil dan kafa kenan wa khailin da ƴan dawakai ga ya can mustafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura shine yace au jalibi rajlin ko kuma wanda ke janyada ƴan kafa wa khailin da ƴan dawakai kenan mufradin sa rajil kama sa jam'i rajul ko kuma kace rijal wa adzim fil nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq sai yace wa qallama salima miktharun kadan ne wato mutum mai surutu yake kubuta duk wanda surutu sana'ar shi ce to kalla ne ya kubuta yanzu kaji an tada hayaniya a wuri kuma ya sha duka shine yace wa qallama salima miktharun kadan ne mai yawan surutu wato yake kubuta au uqila lahu itharun au anan bi ma'ana illa an ai sai dai arangwamta masa tuntuban sa kawai a kauda kai dai a kyale amma in biya shi za a yi to ba yadda za a yi a tashi lafiya shine yace au uqila lahu itharun sai dai wato arangwamta masa tuntuban sa sai yace falamma lam yusif bil iqala lokacin da shi wannan shugaba wato bai taimaka mun ba bil iqala wato game da zuwa biwa an gane ko lafazin yusif an ciro shi ne daga al-is'af
as'afa yus'ifu is'afan, ai sa'adahu ya taimaka masa. Dan haka motar daukan mara lafiya me ake kiranta da suna is'af, shine suke cewa sa'aftuhu musa'afatan, ma'ana na taimaka masa, na cika masa gurin sa, ma'ana abin da yake so. Shine yace falamma lam yus'if, lokacin da bai taimaka mun bil iqalati, game da rangwamta mun ko ka ce game da zuwabe mun cewa da Allah shikenan ba komai, tunda na nuna bazan iya ba, babu wata matsala, to bai mun haka ba. Shine yace falamma lam yus'if, lokacin da bai taimaka mun ba bil iqalati, game da zuwabewa ko ka ce game da rangwamta mun, wala a'afa min al maqala, bai daina ba game da fada ta cewa kawai dole sai nayi. Lafazin a'afa masdar insa shine i'ifa, wanda asalin kalma ta i'ifa shine wato at-tark, barin abu kenan ya yawaita. Kamar yadda a hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake zana mana khisalul fitra, me yake cewa wa i'ifa'ul lihiya, da barin gemu kenan ya cika. An gane ko a bar gemu ya cika. Shine yace wala a'afa, wato bi bar, yake cewa wala a'afa min al maqala, wato bi dina fada ta cewa in wallafa wannan littafi. Shine can Allah subhanahu wataala yake fada cikin suratul tauba, afa Allahu ank lima azinta lahum, ai tarakaka Allahu, ubangiji ta'ala ya barka, ma'ana game da wannan kuskure ya yafe maka. Shine yace labbaitu da'awatahu, wato sai na karba gayyatarsa, talbiyatul mudi'i, irin karbawa ta mai biya, ta mai biyayya. Labbaitu sai na amsa da'awatahu, gayyatarsa, talbiyatul mudi'i, wato amsawa ta wanda yake mai matukar biyayya. Wa badaltu fi mudawatihi, nabada juhdal mustaqi, kokari na mai iko, fi mudawatihi, game da meka masa wuya, ma'ana da yi masa da'a. Lafazin aljuhud shine wato ka bada iya kokarin ka, wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskaruna minhum sakhirallahu minhum. Shine yace wa badaltu sai na bada juhdal mustaqi, kokarin nan na mai iko, fi mudawatihi, game da yi masa biyayya, nace ba komai zan yi. Malam yace wa an sha'atu, sai na fari kenan, fa'il ko mu ce maf'ul na an sha'atu, zamu iske shi nan gaba, kamsina maqamatan kenan. Wannan jumla ce itiradiya, wa an sha'atu sai na fari maqama 50, alama qanihi, a bisa abinda nake gugayya da shi. An gane ko, alama qanihi, a bisa abinda nake gugaggeniya da shi. Lafazin qanihi an ciro shi ne daga al'ana, al'ana bi ma'ana at-ta'ab wal mashaqqa, kamar yadda wani mawaki yake fada, aqsir anaka fa inna rizqa munqasimun ya'ti ilayka walau fi jabhatil asadi. Gaya can ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu biqanatan min dunikum la ya'lunukum khabalan waddu ma anittum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum wa'lamu anna fikum rasulallah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la anittum. Gabaɗayan waɗannan kalmomi an ciro su ne daga al'ana. Idan aka ce al'ana shine al-mashaqqa wat-ta'ab, shine gogaggeniya kenan, alama qanihi, a bisa abinda nake gogaggeniya da shi, nake wahala, min qarihatin, wato game da ɗabi'a ko ka ce qariha, wato shine hankali, jamidatin, wanda yake sandararre. An gane ko, min qarihatin, wato game da hankali, jamidatin, wanda yake sandararre, wanda baya haskawa, wa fidinatin, wato da kaifin hankali, shine mutumin da yake da kaifin hankali, gaugawar fahimta, ake kiran shi fadin.
kamar yadda can yake cewa fadinu ni idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahridi shine yace wa fidinati wato da kaifin hankali khamidatin wanda yake bucacce ga yacan fa ma zalat tilka da awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin sai yace wa rawiyatin wato da tunani nadhibatin wanda yake kafaffe lafazin nadhiba an ciro shi ne daga an-nudhub shine wato kafewar abu wa rawiyatin da tunani nadhibatin wanda yake kafaffe sai yace wa humumin da bakan ciki nasibatin masu wahaltarwa wa humumin da bacin rai ko kace da bakan ciki nasibatin waɗanda suke masu wahaltarwa zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makamasatun fi sabilillah la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin amilatun nasiba fa idza faragta fansab dukkan shi kenan minan nasab ne an-nasab bi ma'ana al-mashaqqa wa ta'ab wa humumin da bakan ciki nasibatin waɗanda suke masu wahaltarwa shine yace 50 maqamatan kenan wannan maf'ul ne na wa ansha'atu ay wa ansha'atu 50 maqamatan malan yace sai na faru maqama 50 ta hatawi wadda ta tattaru ta hadu ala jiddil qawli a bisa gaskiyar fada wa hazlihi da warginsa labazin ta hatawi min al-ihtiwa ne al-ihtiwa shine ka taro abu ka hada shi abu daya kamar yadda can yake cewa alal arshistawa wa alal mulki hitawa wa lahul asma'ul husna was sifatul ula a cikin muqaddima ta risala ihtawa kenan komai ya tattaru ya hade gu daya a karkashin mulkin Allah subhanahu wataala shine yace ta hatawi wadda ta tattaru ta hadu ala jiddil qawli a bisa gaskiyar fada an gane ko kuma ta alimi bi jiddin la bi jaddin kullu majdi kuma haka ya fada salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun an-nikahu wa talaqu wa raj'a a wata riwaya wal itiq shine yace ta hatawi ala jiddil qawli wadda ta hadu a bisa gaskiyar fada wa hazlihi da warginsa wama huwa bil hazl a cikin suratul tariq sai yace wa raqiqil lafzi wato da tattafsan lafazi wa jazlihi wato da kakkauransa an gane ko wa raqiqil lafzi wato da tattafsar wato lafazi ma'ana lafazi wanda yake maras kauri kenan raqiq wanda yake maras kauri shine yace wa raqiqil lafzi wato da tattafsan lafazi wa jazlihi da wanda yake kakkauransa wa ghuraril bayani wato da zababban bayani lafazin gurar jami'i ne na gurra idan aka ce gurra al-khiyaru min kulli shay zababbe daga cikin dukkan wani abu shine ai a can in ka koma cikin babu diyat mi ake badawa diya ta jani shine gurratu abd zababban bawa wanda bashi da wata illa dan haka doki mai farin goshi da farin kafafuwa ake kiran shi gurran muhajjal kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu shine yace wa guraril bayani wato da zababban bayani wa durarihi da gwalagwalansa lafazun durar jami ne na durra gol kenan duk da cewa gol ma dai turanci ne mi zamu kiraye shi a turancin faransa kenan shine diamond shine yace wa durarihi da gwalagwalansa wa mulahil adabi wato da daddadan zanci na fannin adab
ونوادره دباكنسا لفظن نوادر جمعينينا نادر أبواندي كي باقو دنكا دنواندا باعتشيكا سامنش أكلن أنغاني كوشيني أكي تشيوا نادر كي نواندا كتني أكي سامنش إما أنسا ميشي باقوان أبني شيني يتشي ونوادره واتو دباكنسا إلا ما وشهتو هابيه من الآيات إزوا أبند نكاوا ترد إتا dashi wato na ayoyin alqur'ani zaka ga ya kawatar da wannan littafi da ayoyi na alqur'ani lafazin washahatuha an ciro shi ne daga alwishah alwishah wani nau'i ne na kayan ado da mata suke yi wata damara ce fata ce ta kan biyo tsakanin kafadu haka sannan kuma nan sai ayi kaman sancira daura kuma a jikin fatar akan dinka kayan ado tsakiyoyi da waɗanda suke kaya masu kyalkyali shine ake kira alwisha shine yace ilama washahatuha izuwa abinda na kawatar da ita bihi da shi minal ayat wato na ayoyin alqur'ani wa mahasinil kinayat wato da kyawawan kinayoyi idan aka ce kinaya shine a ambata abu ba da lafazin sa ba domin girmamawa ko domin mulakantawa warasatuhu wato na dan fara masa na dan fara fiha a cikin ta min al amsalil arabiyya wato game da karin magana na larauci amsal jami ne na masal masal karin magana shine yace warasatuhu wato na dan fara shi fiha a cikin ta min al-amsal al-arabiyya game da karin magana wato na larauci zaka ga karin magana sun wuce al-safa ai mun wuce da daya anan ka hadi bilailin aw janibi rajulin wa kaylin tun a cikin wato muqaddima sai yace walla qa'ifil adabiyya wato da tafsasan kalmomi waɗanda suke na fannin adab an gane ku zance na adab wanda yake tattausa wanda zaka fahimta kai tsaye kuma ka ji dadin wannan zancen shine yace walla qa'ifil adabiyya wato da tafsasan zance na fannin adab wal ahajin nahawiyya wato da zaurance wato na ilimin nahawu wal ahajin nahawiyya zamu iske makama ci mai zaman kanta lafazin ahaji wato shine ake jami'i ne na uhjiya uhjiya shine ake kira zaurance an gane ko kamar misali az ambata abu ba da lafazin sa ba ko kuma irin kamar misali arwa shine an gane ko arwa ana kiranta wato zaurance uhjiya kamar a tambaye ka wane me yake hannuna in har ka fada kana da kaza shine yace wala ahajin nahawiyya wato da arwace arwace na ilimin nahawu sai yace wal fatawa lugawiyya wato da fatawoyi waɗanda suke na luga ita ma fatawa dari ce makama ce ta musamman wanda zamu iske kwarai akwai matukar al'ajabi game da wannan makamar shine yace wal fatawa lugawiyya wato da fatawoyi waɗanda suke na luga warasailil mubtakara wato yace da wasiƙoƙi waɗanda suke abin kaga ma'ana wanda ba su rigaya ba wani bai yi su ba a nini ne na kage waɗannan rasa'il kin war rasa'ilil mubtakara wato da wasiƙoƙi in aka ce letter turancin faransa ne kenan a Hausa ana kira wasiƙa shine yace war rasa'ilil mubtakara wato da wasiƙoƙi waɗanda suke al-mubtakara waɗanda suke ababan kaga an gane ko sai yace wal khudabil muhabbara da khudubobi waɗanda suke al-muhabbara ababan kawatarwa idan aka ce habbara shay'a tahbiran ay zayyanahu ya kawatar da shi wanda asali an ciro shi ne daga nau'in wani zani da ake sakawa a birnin Yaman wanda ake kiran shi hibar hibara an gane ku shine al-hibar shine yawa yace wal khudabil muhabbara da khudubobi waɗanda suke ababan kawatarwa wal mawa'izil mubkiya wato da wa'azuzzuka waɗanda suke masu sanya kuka
tunan kusa zamu iske makama ta musamman wanda wa'azi ne da yayi a makabarta mutane suka yi ta rosa kuka wal mawa'idhil mubkiya wato da wa'azi wanda yake mai san da wa'azzuka waɗanda suke masu sanya kuka wal adahikil mulhiya da ababan dariya masu shagaltarwa lafazin adahik jami'i ne na udhuka udhuka kayan dariya kenan shine yace wal adahikil mulhiya wato da ababan dariya waɗanda suke masu shagaltarwa mimma amlaitu jami'ahu ala lisani abi zaidin saruji game da abinda nayi shibtar gaba dayansa wato akan halshen abu zaid as-saruji lafazin amlaitu min al-imlali fahiya tumla alayhi bukratan wa asila mimma game da abinda amlaitu jami'ahu nayi shibtar gaba dayansa ala lisani abi zaidin saruji akan halshen abu zaid na birnin saruja wa asnadtu riwayatahu na danganta riwayarsa ila al-harith ibn hammam al-basri zuwa ga harith dan hammam al-basri mutumin basra malan yace wa ma qasadtu bil ihmadi fihi banyinihi game da canza makiyaya a cikin wannan littafi ana cikin wani abun sai a biranan yace a banyinihi ba illa tanshida qari'ihi sai dan sanya karshashi da nishadi da walwala ga mai karanta littafin kada ya kosa lafazin ihmab asali sun ciro shi ne daga alhamd abu wanda yake mai yami domin dabba idan aka saka ta makiyaya inda ke akwai ciyawa mai zaki tace-tace to sai a maida ta kuma inda ke akwai ciyawa mai yami wanda wannan yami shine zai narkar da wannan sukari wanda ta sha dan haka kenan ci gaba da cin ciyawa za ta yi ta ci mai zaki inda a ce mai zakin za ta ci gaba da ci kosawa za ta yi kuma illa zai mata amma in ta ci wancan mai yamin kuma ci za ta yi da yawa sai ya narkar da wannan zakin to shine ake kira da al-ihmad ma'ana al-intiqalu min shay'in ila shay'in ma'ana banyinihi ba bil ihmadi game da canza makiyaya fihi a cikin wannan littafi illa tanshida qari'ihi sai domin sanya karshashi da jin dadi da walwala ga mai karanta littafin wa taksira sawadi talibihi da yawaita jama'ar da ke neman sa ma'ana jama'ar da za su ringa neman wannan littafi domin su karanta wato su yawaita malam yace walam udihu bambara masa ba min al-ash'ari game da waƙe-waƙe al-ajnabiyya waɗanda suke banawa ba illa baitaini fadhaini malam yace sai baituka biyu kawai an gane ko walam udihu ma'ana ban aje masa ba la min al-idani walam udihu kenan bambara ma wannan littafi ba na aje masa min al-ash'ari game da waƙe-waƙe al-ajnabiyya waɗanda suke mani santa daga ni ma'ana wanda ba nawa ba illa baitaini sai baituka biyu fadhaini waɗanda suke makadaita assastu alaihima wanda akan su ne na gugunta bunyatal maqamatil hulwaniya ginin maqama ta birnin hulwan ita ce maqama ta biyu kamar yadda zamu iske insha Allah assastu na gugunta lafazin assastu wato min al-asas ne shine a turancin faransa ake cewa fondation fondation a hausa ana kiran shi gugu gugu apa man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwani khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nar jahannam shine yace assastu na gugunta alaihima akan su su baitukan kenan bunyatal maqamatil hulwaniya ginin maqama ta birnin hulwan wa akharaini da wasu baituka biyu na daban su ma dai ba nawa bane tau amaini waɗanda suke tawaye an gane ko wa akharaini da wasu baituka biyu tau amaini waɗanda suke tawaye bammantuhuma
wanda na hada su da khawatimal maqamatil karajiya wato karshen maqama ta birnin Karaj karshen maqama ta birnin Karaj mallan yace wa ma ada zalika duk abinda ba wannan ba na waƙe-waƙe a cikin wannan littafi idan kuka gani mallan yace fa khadiri yace tunani na ne wanda Allah ya mun baiwa ta baiwa ce wanda Allah ya mun fa khadiri tunani na ne abu uzurhi shine ya farar da shi suna cewa fulana yake suna cewa fulanatun fulana fulanun abu uzurha ma'ana shine farkon wanda ya aure ta ya same ta abduwa an gane ko abu uzurhi shi yasa ai ake kiran budurwa azra abu uzurhi shine ma'ana farkon wanda yazo da shi kenan wani bai rigaye ni ba fa kadiri yace tunani na ne abu uzurhi shine farkon wanda yazo da shi wa mutadibu huluhi wa murhi kuma shine ke karyo mai zakin sa da mai dacin sa in ka karanta baiti ka ji dadin sa to tunani na ne ya karyo shi in ma dacin sa ka ji bai maka dadi ba didde nawa ne shine yace wa mutadibu wato shine mai karyo huluhi mai zakin sa wa murhi wato da mai dacin sa hadha ma'atirafi mallan yace amma fa wannan abin da nake fada ba dan ina nuna wani isa da jiji da kai da alfahari mallan yace ma'atirafi tare da furici na ina tabbatarwa bi annal badi'a lalle shi badi'u zaman rahimahullahu Allah ya ji kansa sababu gayati wato shine mai matukar rigaye na kai gaya shine mai yawan rigaye na kai matuka ma'ana duk wani fage idan aka sa aka zuba da wakai su yi sukuwa to shine na farko shine number 1 shine yace sababu gayati shine mai yawan rigaye na kai gaya na kai matuka wa sahibu ayati kuma ma'abucin ayoyi ne ayoyi na alqur'ani ko kuma wa sahibu ayatin ma'abucin alamomi ne waɗanda suke nuna al'ajabi game da lamarin sa da girman baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wanda suna fada ho baiwar da Allah ya ma shi badi'uz zaman kai tsaye waƙar da bai taba ji ba za a rira waka sama da baiti 50 amma take yanki aji na farko ya hardace ta zai kawo ta daidai da harafi ɗaya ba zai ratse ba kuma littafin da bai taba sani ba bai taba gani ba za a karanta masa safaha 4 zuwa 5 kai tsaye zai dawo da ita kuma za a zo a ce masa kaza ake bukata kai insha ka zo da wata kasida ko ka zo da wani abu daga karshe zai fara yi sama to shine anan mallan yake jinjinawa gare shi yace bi annal badi'a yace domin shi badi'uz zaman wanda ya gabata kenan alamatu hamazan yace rahimahullahu Allah ya ji kansa sababu gayati shine mai yawan rigaye na kai matuka duk fagen da aka zuba wato masu sukuwa to shine na farko wa sahibu ayati kuma ma'abucin ayoyi ne wa annal mutasaddiya ba'dahu lalle duk wani mai bujurowa bayan sa amma manistagna fa anta lahu tasadda wa annal mutasaddiya lalle duk wani mai bujurowa ba'dahu bayan sa li insha'i maqama domin kaga wata maqama mallan yace walau utiya balagata qudama koda an bashi balaga iya zance irin na qudama malami ne daga cikin malamai waɗanda suke magabata wanda su ma Allah shi ma Allah ya masa baiwa akan abin da ya shafi wannan fanni yace walau utiya koda an bashi balagata qudama sanin balaga na malam qudama la yaga tarifu ba zai kamfaci komai illa min fudalatihi sai dai daga sauransa in aka ce fudala shine sauran sha kenan abinda wani ya sha ya raga shine yace la yaga tarifu ba zai kamfata ba illa min fudalatihi sai daga sauransa ga yace illa man iktarafa gurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum
wala yasri dhalika almasra, malam yace kuma ba zai tafi wannan matafiya illa bi dalalatihi, sai da jagorancin sa. Kai kadan an gane ko ka tafi wannan matafiya ta kaga makama, dole sai ja da jagorancin shi badiu zaman. Sai yace walillahi darrul qa'il, bugar ilimi na mai fada na ga Allah, ko ka ci tsiyayar nono na mai fada na ga Allah. Mi ake ni da nono? Wato shine ilimi kenan. Bugar ilimi na mai fada ya tabbata ga Allah. Sai yace falau qabla mabkaha bakaitu sababatan bi su'uda shafaitu nafsa qabla tanadduni. Yace falau, da a ce qabla mabkaha, kafin kukanta. Lafazin almabka ismul mawdhi ne, amma anan ma'anar shi albuka. Falau qabla mabkaha, da a ce gabanin kukanta, kafin ta yi kuka, bakaitu ne yi kuka, sababatan dambige, bi su'uda a can su'uda. Yace shafaitu nafsa, da na warkar da zuciyata, qabla tanadduni, kafin yin nadama. Inda a ce kafin ta yi kuka na yi kuka, to da na warkar da zuciyata kafin nadama, kafin ta yi nadama. Sai ya ce walakin sanide bakat kabli, ya ce bakat kabli, sanide ta yi kuka ne tun gabanina. Bukaha kukanta, fahayyaje lil buka, sai ya motsa mun kuka. Fakultu, sai na ce alfadlu, daraja da matsayi, lil mutaqaddimi, tana ga magabaci. Duk wanda ya gabace ka akan abu, to yana da daraja doriya akan ka. Sai ya ce wa arju, ina kauna, ina fata, Allah akuna fi hadhal hadari, yace kar na kasance a cikin wannan surutu. Alladhi awradtuhu, wanda na gangaro da shi. Wal maurid, da wannan mashaya. Allati tawarradtuhu, wadda na gangara cikinta. Wannan wata wadu'i ne malam yake, kaskanta kai ne yake. Yace wa arju, ina kauna, ina fata, Allah akuna, kar na kasance, fi hadhal hadari, a cikin wannan surutu. Alladhi awradtuhu, wanda na gangaro da shi. Wal maurid, da mashaya. Alladhi tawarradtuhu, wadda na gangara cikin sa. Yace kar na zamanto kal bahithi an hatfihi bi zulfihi, wato kar na zamanto kamar mai bincike, wato game da mutuwar sa, bi zulfihi, da kohotan sa. An gane ko? Kal bahithi, kar in zamanto mai bincike, an hatfihi, game da halakar sa, bi zulfihi, wato da kohotansa. Wanda wannan wani misali ne, karin magana ne suke sa sai su ce fulanun kalbahi sai an hatfihi bi zulfihi. Wata akuya ce masu ita suna famar siyanka, suka nemo wuka, suka nemo wuka, suka rasa. Ashe ita wukar tana nan bunna a garkenta, kawai tonawa da take kawai sai ta kwantalo wuka, sai ta kwantalo wuka. Sai suke misali, sai suke cewa bahasat an hatfiha bi zulfiha, bahasat an hatfiha bi zulfiha, ta tono ƙaryan kanta. A Hausa akuya ta tono ƙaryan kanta. To wannan misali ne suke sawa kenan ga dukkan mutumin da yake janyo ma kansa abinda zai iya zame masa matsala a rayuwa ya halakar da shi. Shine yace kalbahisi, ina kauna, ina fata, kar in zamanto a game da wannan surutu, da na gangaro da shi, da wannan mashaya wadda na gangara cikinta. Kar na zamanto kalbahisi, kamar mai bincike, an hatfihi, game da halakar sa, bi zulfihi, wato da kohotansa. Wal jadi'i, kar in zamanto kamar mai yanki, marina anfihi, zozan hancinsa. Idan aka ce marin, shine fata wadda take kasancewa tsakanin kofar hanci guda biyu nan kenan. Shine yace wal jadi'i marina anfihi bi kaffihi, yace da me kamar kar in zamanto kamar mutumin da ke yanke zozan hancinsa, bi kaffihi, da tafinsa. Wanda wannan kuma zamu iske wani mutum ne wanda ake kiran shi kasir, wanda dan uwansa ne aka kashe, to sai yake sanya shafansa.
to sai ya rikida kamar sa yadda za a gane ya sanya takobi ya yanke hancin shi ya banda kama ya je ya dauki lokaci mai tsawo yana kiwon wannan wanda ya kashe masa dan uwa har ya samu damar da ya gama da shi to shine yace kar yanzu kaga shi kasir yazo ya shafan sa to amma menene amfani gare shi bayan ya yanke ma kansa hanci shine yace fa alhaqa yarskar da kansa bila aksarina a amala da waɗanda su ne mafi tabewa ga ayyuka allazina dhalla sa'yuhum wanda aikin su ya baci fil hayati dunya a wannan rayuwa ta duniya wa hum yahsabuna alhali su suna zato cewa annahum yuhsinuna sun'a cewa su suna kyautatawa ga aiki mutanen da suke yin wahala a rayuwarsu ta duniya wai su zatansu za su samu lada a gobe kiyama shine yace fa alhaqa mutumin da ya riskar da kansa bil aksarina game da mafi tabewa a amalan ga ayyuka allazina sune waɗanda dalla sa'yuhum aikin su ya baci fil hayati dunya a wannan rayuwa ta duniya wa hum yahsabuna alhali su suna zato annahum yuhsinuna sun'a cewa su suna kyautatawa ne ga aiki sai yace ala anni abisa cewa ni wa in agamagali alfadinul mutagabi duk da cewa alfadin mutum wanda yake mai kaifin hankali almutagabi wanda yake mai nuna wauta ta da gangam lafazin almutagabi min algabawa ne an gane ku mutumin da yake wautar da kanshi alhali shi ko ba wawa bane ba yana so ya fahimci wani abu an gane ku akwai su a cikin jama'a mutumin da zai mai da kanshi wawa alhali ko ba wawa bane so yake ya fahimci duka yanayin ku shine yace ala anni abisa cewa ni wa ina agmabali alfadinu koda a ce alfadinu mutum wanda yake mai kaifin hankali almutagabi mai nuna wauta ta da gangam wa nadaha anniyal muhibbul muhabi masoyi almuhabi mai yi min kyauta wa nadaha wato yayyafi anni ga gare ni almuhabi min alhibai ne alhiba ita ce kyauta shine yace almuhabi mai yi min kyauta wa nadaha anni yamin yayyafi yace la akadu yace hubban kusan ban kusa ba ban kusanta ba akhlusu da zan kubuta min gumri wato game da bami jahilin wanda yake jahili idan aka ce algumr shine bami kenan wanda bai iya abu ba la akadu yace ban kusanta ba akhlusu da zan kubuta min gumri wato game da bami jahilin wanda yake jahili auzi gimri ko wanda yake ma'abucin kiyayya mutajahilin wanda yake mai kallafa ma kansa jahilci idan kace algumr wato shine rashin iya abu bami kenan algumr bami algimr maki algamr kuma ruwa wanda yake tauki mai yawa sai yace yad'ani ni li hadhal wadi ko kuma ya dau minni li hadhal wadi wanda zai sarayar da daraja ta saboda wannan littafi da naza ya dau minni wanda zai ringa kushe ni yana sarayar da daraja ta li hadhal wadi wato ga wannan littafi da naza wayunaddidu kuma ya ringa kururutawa lafazin yunaddid an ciro shi ne daga attandid attandid kururuta abu mutun ya ringa yayata shi ya kamba mashi wayo nadidu ya ringa kururutawa yana kambamawa bi annahu cewa wai wannan littafin da nayi na makama min manahi shar'i ai yana daga abin da shari'a ta hana ai shari'a ta hana ya za a yi zo yi wannan littafi malam yace to ku tsaya ku saurara wa man naqadal ashiya yace duk wanda ya jinjina abubuwa bi ainil ma'quli da ido wanda yake na hankalta ido wanda yake na hankali gani wanda yake na lura wa man naqadal ashiya duk wanda ya jinjina abubuwa bi ainil ma'qul da ido wanda yake na hankalta wa ana aman nazara
ya kyautata dibi fi mabanil usuli game da ginin tushen wannan littafi. An gane ko fi mabanil usuli game da tushen duk wani abu da ake ginawa. Yace nazama hazihi almaqamati, shi wanda yayi wannan littafi ya tsara waɗannan makamomi ne fi silki da ifadati a cikin ziri na fa'idantar da jama'a. Idan aka ce silk shine zare wanda ake shirye tsakiya a cikin shi, shine yace nazama ya tsara hazihi almaqamat, waɗannan makamomi fi silki da ifadat cikin ziri na fa'idantar da jama'a. Wasalakaha, kuma ya shigar da ita maslakal mawdu'at, mashiga ta littattafai. Al mawdu'at bi ma'ana al kutub, mashiga ta littattafai, yadda kenan ake kawo duka littattafai domin a karanta a fa'idanci abin da yake cikin su. To ita ma wannan makama tana daga ciki. Yace anil ajmawat, gabarin masu baubauci. Lafazin ajmawat jam'i ne na ajma, ajma dabba kenan, abin da ba a fahimtar sautinsa. Dabba in ta yi kuka ba a sanin me take faɗa. An gane ku? Shine yace anil ajmawat, gabarin masu baubauci su ne dabobi. Wal jamadat, wato da sandararru, abin da ba shi da rai. In aka ce al jamadat jam'i ne na jamad, in aka ce jamad ma laysa bi hayyin wala munfasilin anhu, shi ba mai rai ba kuma ba daga jikin mai rai ba ya fita. Kamar yadda idan ka ɗauka wasu littattafan an yi su ne a kan harshen ajmawat dabobi, kamar irin su kalila wa dimna, kalila wa dimna da sauransu, wanda kuma waɗannan duka suna da asali kamar a cikin, suna da asali a cikin sunna. Dabobi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƙudurar yin magana, suka yi magana aka fahimci me suke faɗa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yayin da wani yana kora saniya ya lauta mata kaya, hadisin yana cikin sahihul bukhari, wannan saniya ta waiwayo ta ce masa, ni fa ba a halicce ni ba dan a lauta mun kaya, an halicce ni ne kawai saboda a yi noma da ni. Allah ya bata ikon magana. Kuma haka a ƙarshen duniya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, la taqumu sa'atu hatta yuqatilal muslimuna liyahuda fa yaqtuluhum hatta yaktabi al-yahudi wara al-hajar aw al-shajar fa yaqulu al-hajar aw al-shajar ya muslim ta'al hadha aduu llahi wara'i faqtulhu faqtulhu. Sai yake cewa illa al-garqad fa innaha min shajarati al-yahud. To dan haka akwai littattafai da dama waɗanda aka wallafa su akan halshen dabobi, shine ake kira kamar tatsunniya. Kamar yadda suke wata hikaya, wato zaki da kura da dila suka fita horauta. Lokacin da suka je horauta, sai suka horauto jakin jeji da barewa da zomo. An dawo an zauna, to sai za a yi kasahi. A lokacin nan sarkin dawa zaki sai ya ce ma kura, irabu. Kura sai ta ce, to ranka ya daɗe, wannan ne jaki babba na mai gida ne, na sarki ne. Ta ce wannan barewa kuma tawace, wannan zumu shi kuma na dila ne. A lokacin nan zaki ya sa hannu ya mangare ta, sai ta faɗi ba zai. Sai aka ce ma dila kai raba. Sai ya ce wannan jaki, ya ce gada ne, ma'ana abincin rana ne na mai gida. Wannan barewa ita kuma abincin dare zai yi da ita. Shi kuma wannan zomo, abin da yake tsakanin wannan shi ne zai ɗan tauna, mai gidan zai tauna. Kenan jakin da rana zai yi abincin rana da shi, barewa ita kuma abincin dare, shi kuma zomon kenan abin da ke tsakanin haka. Sai zaki ya ce masa, wai hak ma aqbaka man allamaka hadha alqada. Ya ce kai canka, waye koya maka irin wannan hukunci? Sai ya ce ra'su hadha zib, ya ce kan wannan kura. Ya ga an mangare ta, ya ga abin da ya biyo baya. To irin wannan hikaya ce suke bada.
kuma haka kamar yadda al-Imam Sha'abi yake bada labarin wani ya horauto wata tsuntsuwa wanda ake kiranta da suna Qamariyya sai take ce masa haba bawon Allah mahorauci me zaka yi da ni menene nace a jikina sai yace yanka ki zan yi inci sai ta ce masa wallahi ma ushbi'u min ju'in tace ni fa bana iya kosar da kai game da yunwar da kake ji amma abin da yafi maka alkhairi da ka yanka ni ka ci zan sanar da kai wato wasu kalmomi guda uku ko wasu tadodi guda uku amma ta harku lokacin da zan fada maka ina hannunka a rike ta biyu kwa ka sake ni in na hau kan wannan itaciya zan fada maka ta uku kuma in ina kan wancan dutsen sai yace mata hati kawo kalmomin naki kawo halayen dabi'un guda uku fada mun farko sai ta ce masa karkayi bakin ciki ka bata rai akan abin da ya kuce maka duk abin da ya wuce karka bata rai fa khalla sabilaha bar duk abin da ya riga ya wuce ka rabu da shi ka manta da shi ka wuce da wuri sai ya sake ta ta koma kan itaciya lokacin da ta koma sai take ce masa la tusaddiqan nabi ma la yakunu annahu sayakunu karka sake ka gasgata abinda bai kasance ba cewa zai kasance duk abinda bai yi ba to karka gasgata cewa zai yi to sannan sai maida ta kuma kan dutse lokacin da ta hau kan dutse sai ta ce masa ya shaqiyun ya kai tababbe matsiyaci tace law zabahatani inda kayan ka ni akrajta minhu waysalati durratayn yace tace gwal kwai wanda yake na gwal guda biyu zaka huddo daga cikin kururuna tace kullu wahidatin kowane gwal daya 20 misqalan dinari 20 zaka saida shi kowane daya mi za a yi fa addar rajulu ala shafatayhi talahufan sai ya kama ya ringa ciza yatsa ya ringa ciza yatsa sannan sai yace mata hati salisa an gane ku kenan ta wannan yawa sai yake ce mata hati salisa sai yace kawo ta uku sai ta ce masa a to ai ka manta cewa biyin da na gaya maka na harko na ce maka karka yi bakin ciki da damuwa game da duk abin da ya kubce maka ka manta da shi na biyu ko na gaya maka cewa wato duk abin da bai kasance ba to karka gasgata cewa zai yiwu an gane ku sai dai in ta hanya daya daya ce ta hanyar wahayi misali wannan fa'ida duk abin da bai yiwu ba a yanzu in aka baka labarin cewa nan gaba zai yiwu in dai ta hanyar wahayi ne to wannan dole mu gaskata amma in ba ta hanyar wahayi bane ba to karka wannan to wannan duka kamar misali irin hikayati ne waɗanda aka wallafa littattafai a kansu shine sai yace walam yusma ba ajiyar ba bi manna ba sam'uhu game da mutumin da jinsa ya dakushi an tilkal hikayat game da waɗannan hikayoyi irin su kalila wa dimna da irin wannan abin da muka kawo sai yace aw athama ruwataha ko kuma ya danganta zinibi da laifi ga marwaitanta fi waqatin min al-awqat a wani lokaci daga cikin lokacinta kenan duk mutumin da jinsa ya dakushe game da waɗannan hikayoyi ko ya danganta zinibi ga masu ruwaito waɗannan littattafai a wani lokaci daga cikin lokacinta to ba yadda za a yi ajiyar da shi ma'ana ba zai fahimta ba yace thumma idza kanat al-a'malu bin niyyat sannan kusan da cewa idan ayyuka sun kasance ne da niyya yace biha da niyya ce fa in iqadu al-uqudid diniyat duk wasu aqidodi na addini suke kulluwa da niyya ne an gane ku duk wani abu da ka sani kenan tushe za a koma menene niyya akan abu kaza da mutun yayi yace thumma idza kanat al-a'malu sannan idan ayyuka sun kasance bin niyyat wato suna abuce da niyya biha yace da ita niyya ce in iqadul uqudid diniyat wato aqidodi ko mu ce kullace kullace na addini wato yake kulluwa aqidodi na addini suke kulluwa sai yace fa ayyu harajin
kai ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, uqud jami'i ne na aqd, sai yace fa ayyuhar rajul, wani laifi ke akwai alaman ansha'a ga mutumin da ya fari mulahan daddadan zance littanbihi domin fadakar da jama'a. An gane ko? A fadakar da kai ka zaman tuwa yayi dan kar wani ya zo ya yaudare ka. Shine suke fada idan mutun ya karanci wannan littafi ya fahimce shi to kalla ne wani ya zo ya juya kai ya maka wayo. A fadakar da kai yadda yanayin rayuwa take, da yadda magabata suka goga da rayuwa akan abubuwa yanda duk wasu nau'in mayaudara an wuce da su. Lalit tamwihi ba dan rufa rufa ba. At-tamwih shine mutun yayi fada wanda zahirinta kikkyawa ne amma badininta mummuna ne, shine ake kira a Hausa rufa rufa. Lalit tamwihi ba dan rufa rufa ba, yace wana habiha ya nufata da ita manhat tahzibi, manufa ta taci dabi'u da halaye na dalibi. Lal akazib ba dan ƙaryace ƙaryace ba, yace wa hal huwa, ai shi wanda yi irin wannan littafi bai zamanto ba fi zalika game da wallafa wannan littafi illa bi manzilati, face yana ga matsayin manintada ba, mutumin da yi kira ya kwadaitar ya zaburar da jama'a li ta'alimin domin karantar da su, aw hada ila siratin mustaqim, ko kuma ya shiryar da jama'a izuwa tafarki wanda yake miƙeƙe. Sai ya ce ala annani radin bi an ahmila alhawa wa akhlusa minhu la alayya wala liya, yace ala annani abusa cewa dini radin yace mai gamsuwa ne bi an ahmila alhawa da zan jure ma san zuciyata, insha Allah zan yi kokarin jure ma san zuciyata akan wannan littafi, wa akhlusa minhu na kubuta game da san zuciya la alayya ba a kaina ba wala liya kuma ba gare ni ba, kamar yadda ake fada a Hausa Allah ya hudda a'i daga rugu, ko bata ci riba ba ta mai da kudinta. Sai yace wa billahi, yace da Allah ubangiji na mahalicci na abun bautata, a atabidu nake neman karfafa fi ma atamidu game da abin da nake dogaro a kansa, ko kuma fi ma a atamidu game da abin da wato nake nufata na wallafa wannan littafi. Shine yace wa billahi da Allah subhanahu wa ta'ala a atabidu wato nake neman taimako da karfafa, wa ma kuntu muttakizal mudhillina aduda, sai yace fi ma atamidu game da abin da nake nufi na wallafa na talifin wannan littafi, wa atasimu da shi nake neman tsaro da kariya, mimma yasimu game da duk abin da ya aibanta, lafazin yasimu min alwasmi ne, alwasmu bi ma'ana al'aib, wa astarshidu da shi nake neman shiryaswa ila ma yurshidu izuwa abin da ya shiryas, famal mafza'u malan yace mafaka bata zamanto ba illa ilaihi faci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala take. An gane ko? Famal mafza'u babu wata mafaka illa ilaihi faci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat عليهم الارض بما رهبت وضاقت عليهم انفسهم وظنوا ان لا ملجا من الله الا اليه ثم تاب عليهم ليتوبوا ان الله هو التواب الرحيم. شيني مالا عني يجي فمل مفزو باب وتمفكا الا اليه فاتي زوا غا الله سبحانه وتعالى ولا الاستعانه باب ونيمن تيمكو الا به فاتي دشي واذا استعنت fasta'in billahi, haka kuma ya fada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wala tawfiqu babu wani gamankatar illa minhu face daga ubangiji subhanahu wa ta'ala yake, wa ma tawfiqiya illa billah, wala maw'ilu babu wata mafaka, walan yajidu min dunihi maw'ila, wala maw'ilu babu wata mafaka illa huwa face wato shi ubangiji subhanahu wa ta'ala, alaihi tawakkaltu gare shi na dogara ba ga wani ba, wa ilaihi unibu kuma zuwa gare shi nake komawa da tuba. An gane ko? Wattabi'i sabila man anaba ilaihi wa anibu ila rabbikum
وبه نستعين دشي نكي نيمان تيمكو وهو نعم المعين ما دلدا مي تيمكو شيني أوبنجيجي سبحانه وتعالى ne insha Allah ta'ala zamu dakata da fatan abinda muka fada daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant أستغفرك وأتوب إليك